ga bukatuna ba a kore ba, zunubaina sun yi yawa ba a duba ni, ko da yaushe Fatima take dafa ni, a tsarkake ni Batula kar su yi min rauni, tunda kullum sai da kuke kare ni, yarje na ganki azima ya ƙarshen zance, duk da na san Fatima ke ɗin sirri ce, ƙarshen ado ƙarshen kallo ƙarshen dace, ƙarshen isa ƙarshen girma an tantance, yaɗiyar mai girma san ki ibada ce, rahmatul alam faɗar ki rabauta ce. Wanne irin nema ake yi ganki, wanne irin duba ake yi ko zangan, wanne irin shauki ake yi aji, wanne irin